mai girma gwamna ya ba da wannan doka ne bisa ga damar da a tsarin mulkin najeriya na 1999 ya bashi a cikin kashi na 176 karamin kashi na biyu, wanda ya bashi dama na kafa dokar ta ɓaci domin samun kyakkyawan tsaro a cikin jiha. Wannan doka da oda da aka kafa za ta aiki daga yau 1 ga watan Satumba hijira ta 2021, kuma ga yadda dokar take. Na farko, an rufe hanyar Marno na zuwa Isa daga na illa ma sha Allahu. Don haka mutanen da kokon motoci da masu abin hawa da ke bi wannan hanya zuwa Isa ana ba su shawarar su yi unhwani da ɓangaren hanyar Gwarinyo zuwa Sabon Birni su isa garuruwansu. Na biyu, an hana manyan motoci ɗaukar itacen ƙuna daga cikin dazuzzuka a cikin wannan jiha gaba ɗayanta. Na uku, an dakatar da sayar da dabbobi a kasuwanni da ke cikin ƙananan hukumomin Gada da Gwaranyo da Gudu da Illela da Isa da Kebe da Sabon Birni da Shagari da Raba da Tambuwal da Tureta da Tangaza da kuma ƙaramar hukumar Wurki ta Wurno. Na hudu, an haramta, wannan doka ta haramta ɗaukar shanu da dabbobi a cikin manyan motoci a ƙananan hukumomin Gada da Gwaranyo da Gudu da Illela da Isa da Kebe da Sabon Birni da Shagari da Raba da Tambuwal da Tangaza da Tureta da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Haka ma wannan doka ta haramta ɗaukan mutum uku a kan babura da kuma ɗaukan fiye da mutum uku a cikin adaidaita sahu keke napep kenan a duk faɗin jihar Sokoto. Wannan doka haka ma ta haramta sayar da babura sakahan ko abin da Hausa aka ce mata jiki a ƙananan hukumomin Gada, Gwaranyo, Gudu, Illela, Isa, Kebe, Sabon Birni, Shagari, Raba, Tambuwal, Tangaza, Tureta, Ashida, Gande da Gwadabawa a kaso da kuma Wurno a cikin kasuwannin waɗannan wuraren. Sashen dokar na 7 yana magana ne akan haramtar da ko kuma dakatar da sufuri da kekuna a daidai sahu daga karfe 10 na dare zuwa karfe 6 na safe a cikin babban birnin jiha wato Sokoto, da kuma daga karfe 6 na marice zuwa 6 na safe a ƙananan hukumomin Gada da Gwaranyo da Gudu da Gwadabawa da Illela da Isa da Kebe da Sabon Birni da Shagari da Raba da Tambuwal da Tangaza da Tureta da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Haka ma kashi na 8 na doka ya haramta sayar da mai ga jarkoki da galan-galan a gidajen mai. Abu na 9, doka ta ba da dama ga zaɓaɓɓun gidajen mai da ke waɗannan yankuna waɗanda za a bayyana da su domin sai da hetur da gas wanda kuma ba zai wuce na naira 5,000 ba a ƙananan hukumomin Gada da Gwaranyo da Gudu da Illela da Isa da Kebe da Sabon Birni da Shagari da Raba da Tambuwar da Tangaza da Tureta da ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Abu na 10 shine doka ta ba da dama ga kawai ma'aikata na musamman ta amince da su yawo a cikin abin nan a kan babura ko kuma a cikin adaidaita sahu a lokutan da aka haramta yawace-yawacensu. Waɗannan kuma ma'aikatan za su haɗa da ma'aikatan lahiya da ma'aikatan tsaro da kuma 'yan jarida. Mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal yana kira ga al'ummar jiha da su kiyaye da wannan doka da oda da aka kawa, wadda an yi ta ne bayan an yi shawarori da mutanen da abubuwan suka shafa
da kuma hukumomin tsaro da makamantansu. Gwamnati ta ɗauki wannan dama ne domin ta tabbatar da cewa an samu daidaitawa, an samu cikakken tsaro, zama lafiya da kiyayewa da tsare dukiyar al'umma daga miyagun mutane masu ta'addanci a cikin wannan jiha. An yi wannan ne domin a samu sauƙi akan irin ɓannar da ake wa mutane ta fannin tattalin arziki da zamantakewa.